إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haduwa a cikin wannan shiri na a faru daga tushe, wanda Dr. Jabir Sani mai hulla ya assasa, wanda ni Rabi'u Salisu nake gabatarwa a bangaren karatu Alkur'ani mai girma. Yau za mu tashi, jiya mun fara suratu Shams, ba mu kai karshen ta ba. Yau za mu tashi aya ta 11 zuwa karshen sura, kamar yadda masu kallonmu suka sani za mu karanta tsawon mintuna 15 kamar yadda muka saba zuwa minti 20. Muna bayani tare da karantawa, tare da kuma fitar da hukuncin tajwidin da ke cikin sura. Bayan nan sai mu bude layi domin masu kallonmu su masu kira su samu damar karantawa. Lambar da za a iya samu mu da ita ce 090-32-32-1887 kamar da aka rubuta a skirin ɗin wayoyinku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Wannan su ne ayoyin da muka jiya, ayoyi guda 10. Yau kuma za mu tashi aya ta 11. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بطغواها ذالو تنا دا شدة زامو سامتناوي كذ دا ذالو كومبا كذبت ذالو كذبت ثمود سيتا ان زامو دوري تا تا كذبت ثمود سلام زامو هيتا دا إسا ولي بورن كذبت أجي كذبت كو كذبت كذبت ثمود sanannan wurin kazzabat da samudu ba za mu yi idegani ba izhari za mu yi saboda ga riwayar Hafsu kamar da muka yi bayani tun harku cewa wannan karatu ana yin sa da riwayar Hafsu don haka Hafsu bai idegamin ta'un cikin sa'un don haka kazzabat samudu
ba kazzabat samudu ba kazzabat samudu sai an daure taun kazzabat samudu samudu kuma da saun sa ba kazzabat samudu ba ko kazzabat samudu a kazzabat samudu mimu zamu ja ta ja biyu mu kazzabat samudu madda dabi mun ce irin wannan madda da ake jaja biyu ana ce mata almuddu dabi'i samudu bi dawaha sai gainu zamu daure ta bi dawaha wawu fatha wa sai wawu ita ma zamu ja ta ja biyu da haun ja biyu suma dud almuddu dabi'i ja biyu kazzabat samudu bi dawaha idhim ba'atha ashqaha idhim ba'atha da hamza da zalun duk suna da kasra i ba ainu ba idhim ba'atha nan ma da zalun sai zamu yi gunna ta iklabi idhim ba'atha idhim ba'atha mun ce duk inda haga nunu sakina ba on ta biyo gaba to za a yi gunna ta ikilabi da ma ikilabi yana da harafi guda kuma wurin gunna za a yi gunna ba tare da kauro gunna ba tare da kuma ruhe baki idhim ba'asa idhim ba'asa idhim ba'asa ainun da sa'un idhim ba'asa ashqaha ashqaha kuma ce babban alamar da ake gane ikilabi ita ce a ga mim mukhaffafa sama nunu sakina ko kuma tare da tanwini kama irin nan idhim ba'atha ga mim nan mukhaffafa ayin sama idhim ba'atha ashqaha ashqaha shinun zamu daure ta ash shinun ashqaha sai qafin da hawu zamu ja su ja bibbi su ma almad dabi'i idhim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqyaha faqala lahum rasulullah zamu karanta shi da fa ba fa ba fa mun ce inda fa'un dan ke fita shine mutun zai sa hakuran sa na sama su taba lebo kasa fa ba zai hada lebon sama da na kasa yace fa ba fa فقال لهم رسول الله فقال لهم فقال قف زمجة جابي كما تشان أشقاها إتما المد الطبيعي سي لهم رسول الله لهم رسول الله ذم كرنت شدها لهم رسول الله كما ميم ساكنة زام دوريتا وي إزهاري dama mun ce mimu sakina tana da hukunce guda uku akwai al-idgham wanda shine na farko akwai al-ikhfa shine na biyu sai na karshe al-izhar kuma mu yi bayani mun ce inda ake idghamin ta shine idan ta hadu da mimun mutaharrika inda ake ikhfa'i kuma idan ta hadu da ba'un mun ce bayan mimun da ba'un duk harafin da ta hadu da shi cikin حروف الهجائية تو زاي إظهاري كما إذن ننغاش منغتها لدوراء دعاك فقال لهم رسول الله زامي إظهاري وإذن وانا إظهاري كمانا كرنسا الإظهار الشفوي الإظهار الشفوي فقال لهم رسول الله راء زامو يتفخيم انت سابو لتنا رفتح راء زامو تشي رابع راء فقال لهم رسول الله سير زام وجات جايب يتما المد الطبيعي سير رسول الله سنة الله زام يتغليز نالام لا من شيء إذن فتحا كو دم ما سوك شغل سنة الله تو أنا تغليز يمكن ما كسرة شيء تو بزا أي تغليز با نحن بذا مجي فقال لهم رسول الله با سيدا مجي فقال لهم رسول الله رسول الله ناقة الله وانا مدى اتما انا كرنتا المد الطبيعي جايبيو
naqatallahi shi ma wannan suna Allah zamu yi taglis na lamun dake ciki don haka faqala lahum rasulullahi nan dama nan kuma fataha naqatallahi ba zamu ce naqatallahi ba saboda fataha ce faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqayaha sai kafin dake cikin suqayaha zamu yi mata kalkala na mun ce akwai su harufa na nan guda biyar huruful kalkala akwai kafin ba'un ba'un jimun dalun mun ce idan suna da sukun ba daure su akai ba sai dai a yi musu kalkala saboda suna da siffata alkalkala don haka nan ba za mu ce wasuqayaha ba wasuqayaha a'a sai dai mu yi kalkala mu ce wasuqayaha sai ya'un za mu ja ta ja biyu ha'un ma ja biyu duka almaddu ɗabi'i faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqayaha فكذبوه فعقروها فكذبوه ذال تنا للشدة فكذب بدل ما تي فكذبوه با فكذبوه سي باء زام جاء تجابيو بو مد طبيعي سي هاء بزام جاء تبا فكذبوه فكذبوه saboda harafin da ke kahin ha'un sakini na da mun ce hafs idan aka samu irin wannan ha'un to idan aka samu harafin da ke kahinta sakini hafsu beja sai wuri daya cikin suratul furqan kamar yadda muka ce haka na fakazzabuhu fa'aqaruha za mu karanta shi da ainu fa'a ba fa'a ba fa'a qaruha ra'un za mu yi ja ta ja biyu tare da tafkhiminta maddu ɗabi'i fa'a qaruha ha'u ma ja biyu fadamdama za mu yi al-izharu shafawi na wuri mimu sakina fadamdama da mun ce cikin hukunce-hukunce mimu sakina idgami da ikfa'i ba su zuwa cikin kalma guda sai izahari izahari shi dai aka samu cikin kalma guda da kalma biyu don haka na kamar fadamdama mun gana an same shi cikin kalma guda na kuma faqala lahum rasulullahi cikin kalma biyu don haka shi izahari yana zuwa cikin kalma guda fadamdama alaihim za mu karanta shi da ainun sai lai harfu lin fadamdama alai harfu lin him za mu karanta shi da ha'un sai him rabbuhum shi ma al-izharu shafawi alaihim rabbuhum bi dhanbihim rabbuhum bi al-ikhfa'u shafawi saboda mimu sakina ta hadu da ba'un rabbuhum bi zamu yi gunna kuma gunna harkatain miqdaru harkatain sai bi dhanbihim nama zamu yi al-iqlab saboda nunu sakina ta hadu da ba'un da mun ce ba'un ita daya harafin iqlabi shi harafi guda gare shi bi dhanbihim fasawwaha shi kuma nan al-izharu shafawi kuma ashaddu izharan dama izharu shafawi mun ce harufa ne guda 26 ne in aka cire mimun da ba'un to ko cikin 26 din nan akwai wasu harufa na nan guda biyu wawun da fa'un idan mimu sakina ta zo tare da su to su an fi tashdid wurin daure wannan mimu sakina don haka kaman nan sai mu ce bi dhanbihim fasawwaha
amma kamar irin wanda muka wuce na fadamdama fadamdama nan izharu shafawi ne, don haka ba za mu ce fadamdama ba, a fadamdama nan ma alaihim rabbuhum, alaihim ba za mu ce alaihim rabbuhum ba, a za mu daure wa'ancan da sauki, amma nan bi dhanbihim fasawaha za mu daure su kwarai, fasawaha sai wawun tana da shidda, fasawaha fasawaha za mu sa mata tashdid tare da jan ta mad da dabi'i tare da ita da haun, kamar da masu kallon mu suke gani lokacin da muka diba na bude layi ya shiga. Yanzu zan bude layin kira ga masu kallon mu domin samu damar kira su masu karanta. Number da za a iya samu mu da ita ce 090 32 32 1887, kamar da aka rubuta a screen din wayoyinku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ولا يخاف عقباها ولا لم ألف دين نظام جاتا جابيو مد طبيعي لا جابيو ولا يخاف شما يخاف زام جاش جابيو ولا يخاف جابيو شما مد طبيعي عقباها زام كرنتا شدا عين da mun ce da ainun da ha'un wuri guda suka hita cikin tsakiyar halshe wai tsakiyar alhalq makoshi, ainun da ha'un wasdul halq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kwana da muke magana kuma daga ina? Ta Malam Abdulaziz barka da zuwa. Za ka karanta mana ne ko? Ta bismillah Malam Abdulaziz. Na'am. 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 بعث أشقاها نعم فقال له رسول الله ناقة الله وسقياها نعم فكيف به فعقروها نعم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها نعم ولا يطاف عقباها. Masha Allah, barakallahu fi karatunka, yake kwarai, jazakallahu khairan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Mun ce wala yakhafu uqbaha, zamu karanta shi da ainun, mun ce da ainun da ha'un mahita su guda cikin tsakiyar makoshi, sai uqqa qafun za mu yi mata kalkala, kamar da bayani ya gabata cewa waɗannan harufan guda biyar kafin ɗa'un ba'un jimun dalun suna da wata siffa ta alƙalƙala, don haka idan suna da sukun to ba ɗaure su akai ba. Kamar misali yanzu idan muka ce faqala lahum rasulullah, wannan mim mun ɗaure ta, kazzabat ta'un mun ɗaure ta, to amma su ba daure su aka idan suna da sukuni, sai dai a sa mata wannan siffa ta kalkala, ce uqo uqo ba za a ce uq ba ha ba, idan aka ce uq ba ha an daure ba a sa musu siffa ba, amma wala yakhafu uqbaha wala yakhafu uqbaha. Bayan nan kamar da muka faɗi jiya cewa wannan sura gaba ɗaya ƙarshen ayoyinta za a tsaya da madda jafifiyu, ba za mu yi ƙasa ga biyu ba kuma ba za mu yi wuce biyu ba, mu yi uku ko hudu ko biyar ko shidda jafifiyu madda ɗabi'i, dama kamar da muka ce madda ɗabi'i jafifiyu aka yi mata ko ina ne jafifiyu, don haka nan
بطغواها جابيو إذ انبعث أشقاها شما جابيو زامي لما فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها ديا اندها تجابي بيوزاوس ياها فكذبوه فعقروها شما جابيو فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها شما بيو ولا يخاف عقباها جابيو kuma je da mutum yana so ya gane madda ta cika ko bata shiga ba in ila yana kwankwanton ta cika ko bata shiga ba zai iya kirga da hannu da kai haka kai ba da sauri ba kun ba kai kadan ba kai daya biyu ta cika shi kenan kamar na misali kazzabat samudu bi taguwa ta cika ha shi ma ta cika a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها منشنا ورين والشمس بلا مجي والشمس وضحاها ما والشمس وضحاها والشمس ميم زامي إزهار انت
سي وضحاها شكون با وضحاها با والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها نما كسرا شان والشمس والقمر بكم والشمس با والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار شما والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها منشي والسماء وأن مدى أنا كما تمد الواجب المتصل saboda an samu harafin madda da kuma alhamza cikin kalma guda don haka mutun yana da damar yayi ja hudu ko ja biyar was-samaa'i wa ma banaaha wal-ardi wa ma tahaaha wa nafsin wa ma sawwaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaaha قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب دخا وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها من شان إذا بلاش كذب ثمود با كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله إن أكون هذا مكي مكنا أكون مدى جينا تعمال أبو بكر بركة رزوزا كرن تعمل ديكو Okay, to mashallah. Jazakallahu khairan. Mashallah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha. Wal-qamari idha talaha. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها فألقاها
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروه.